Ba sunana baby ba. My name is Mimi. Wow, what a nice name. Thank you. Anyway, sunana Nazifu Salman Duma. Are you serious? Kai dan familin Salman Duma ne? Yes, of course, ni dan familin ne. That is cool. Bari mu fito sai mu karasa magana ko? Ina miki magana kina kada mun kai watan baki da bakin da zaki amsa min kenan sai dai da kai. Soyayya na gane rayuwa zan gyara na kalli rayuwa gare ni yau da wani bacci mara kyawu kullum na kan yau da wani makawan tunani nake fata ne ya Allah ka ta da gani na kalli al'amuran nan dan yana zama ne wannan ne ya fara kai na gida ɗaya gani ina duhun kai ina duhun kai ina duhun kai makahon tunani nake Nazi. makahon tunani Wai ke dama duk wannan cika bakin da kake yi, ashe kai ba wani ba ne? Ban san irin shirin da kika yi ba. Ban san za mu haɗu da kai ba, barantana in shirya maka. Ni dai yanzu na lura, dama ba za ka taɓa iya wani abin arziki ba. Don kai wannan ƙayataccen shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar litinin a manhajar YouTube da ke kan tarewa Hausa TV. Ku dai kada ku manta ku danna subscribe kana ku danna kararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na dubu